Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasance da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa, a inda Fati Sulo ta fito ta nuna ɓacin ranta ta kuma koka akan abin da Naziru sarkin waka ya faɗa akan 'yan kannywood. Duk da dai yanzu abin ake kan yi, rigima ta ɓarke, ta rikice, ana ta hayaniya, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, akan ƙazafin da Naziru sarkin waka yawa matan kannywood, ko in ce har da mazansu, tunda shi ba wanda ya kyale akan maganar da ya faɗa ta zina da ake yi kafin a ƙasa yarinya a cikin fim, wanda manyan kannywood sun nuna ba haka ba ne. Wanda manyan kannywood sun fito sun nuna ɓacin ransu ga wannan magana da Naziru sarkin waka ya faɗa. Kar ka manta, idan yau ka fara shigowa, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Har yanzu an kasa gano bakin wannan zare, sai tone-tonen asiri ake ta yi a kannywood, wanda inda Fati Sulo ta fito ta yi magana take cewa shi ma Nazirun aikinsa ne neman mata, har ta ce shi ma mazinaci ne. Ga kuma bidiyon za mu kawo muku, ga bidiyon kai tsaye za mu kawo muku, inda Fati washa take faɗan maganganu, take cewa Naziru shi ma yana neman mata, sannan su 'yan kannywood ba mazinata ba ne ba. Kafin mu kawo muku bidiyon nan, idan yau ka fara shigowa, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki na ƙara dawowa gare ka. Mu masoya annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ka san cewa a kannywood masoya annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa. Kai ma kana ɗaya daga ciki. Na sani, ko da baka faɗa ba, na sani, ko ba haka bane ba, bai kamata abin da ka yi ba. Ina mai roƙonka da girman Allah, da girman annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalaman da ka fito kai akan media ka gyara su. Nobody is perfect, only God is perfect. Ka gane? Ba wani abu ba ne. Ni yanzu a bidiyon da na yi, idan har na yi maka laifi, ka gane ko, na rantse maka da Allah, in na gaya maka abin da ya bata maka rai, wallahi Allah, idan har na maka laifi, wallahi zan iya cewa Naziru sarkin waka ka yi haƙuri. Wallahi ban faɗi ba, saboda kana sama da ni. Ban faɗi ba, ban kuma yi asara ba wallahi. Ka gane ko? And then madagwal, kana ji ko, tsakaninka da Falalu ɗorayi da kuka samu da magana ummi lahab, kar ka dawo da shi yanzu. Na roƙe ka kuma na ce kar ka dawo da shi. Wannan magana ce wacce aka fito midiya aka tona ma 'yan fim asiri. Dama kuma abin da duniya take so kenan. Dama haka kuke ku, dama in za ku sa mace a fim sai kun yi kaza da ita, in za ku sa mace a fim sai ta biya. Wallahi duk ba haka bane. Duk wacce kuka ga ta biya kuɗi an saka ta a fim, burinta ta ga an hasko fuskarta ko kuma an bata sin ɗaya. Amma har muka yi fim muke kan fim, ba a taɓa biyan mu a wulaƙanta ba, ba a kuma taɓa kai mu location an wulaƙanta mu ba, ba a kuma taɓa cin zarafinmu a masana'antar nan ba. Idan za ku duba hirar da aka yi da ni a Arewa 24, na rantse da tsarkin mulkin Allah, abin da yake faruwa a cikin kannywood shi na faɗa. Kowa ya san Fati Sulo, in dai gaskiya ce, ko za ka kashe ni, wallahi sai na faɗi ta. Wallahi ko mutum zai kashe ni, wallahi sai na faɗi gaskiya. Mu baka kyau. Kar ka manta, idan ya ka fara shigowa, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa
domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan bidiyo Fati Sulo ta wallafa shi ne a shafinta na TikTok, wanda za mu ƙara kawo muku wani bidiyon yanzu nan, wanda ta ƙara cewa Naziru bayan ta gama wannan maganganu, yaron Naziru ya kira ta a waya ya ce mata ta jira sammaci. Kenan maganar da ta faɗa akan Naziru gaskiya ne, saboda haka zai kai ta kotu ko kuma da wata manufar ne. Ku kasance tare da mu, ga bidiyon za mu wallafa muku yanzu nan. Kar ku manta da danna subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku danna mana liking, sannan ku yi mana comment, ku yi mana sharing a WhatsApp ɗinku. Fatan alkhairi. Ga bidiyon da Fati Sulo ta yi na cewa Naziru ya ce ta jira sammaci. Naziru sarkin waka, idan kuma har da gaske kake, ka nuna mana yarinyar da aka ci ta a industry, aka saka ta a cikin fim, in dai ba ƙarya kake yi ba. Ka fito yau ka nuna ta, aikinka ne zina. Na faɗa na kuma faɗa, ban ɗau zafi ba, amma yanzu na riga na ɗau zafi. Wallahi aikinka ne zina, shi yasa ka fito ka faɗa. Ka fito ka nuna mana yarinyar da aka ci ta aka saka ta a fim, shi ne kawai magana. In kuma ba haka ba, ka tabbata maƙaryaci wallahi, kuma mutuncinka ya zube wallahi. Wallahi yadda nake ganin mutuncinka, nake respecting ɗinka, wallahi a idona ya zube. Ba na tsoron kowa sai Allah da ya halicce ni, sai san annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baran ce maka ilimin da kake da shi na Kur'ani wani abu akai ba, amma iliminka na boko ya zama na banza wallahi. Wallahi ya zama na banza, ya zama na hofi. Tunda har yau da bakinka ka zo ka farta wai ana cin ƴaƴan mutane. Ka fito ka nuna mana yadda aka ci aka saka ta a fim, shine kawai magana. Ka fito ka nuna, ka ce ga yarinyar da aka ci aka saka ta a fim. Ka fito ka nuna mana ita. Kamar yadda ka ce in jira sammaci, a zaune nake, a gaban iyayena nake, saboda kai kuma ka san ba zan gudu in bar iyayena ba. Ka gane ko? Wallahi ina nan daram a gaban iyayena. Ka gane ko? Duk wannan abin da ga nake yi ko a cikin gidan ubana nake yin shi, ba a hotel nake yi ba. Idan ka ganna a hotel, wallahi sai dai in shooting ne ya kai ni. Ka gane ko? Abin da muke so da kai, ka fito ka nuna mana yarinyar da aka ci aka saka ta a fim, shine kawai zaka iya fitar da kanka. Amma duk wannan surutun da kake yi, hauragiyar banza ce da ta hofi. Barka jin gaya maka, hauragiyar banza ce. Mu ba mazinata bane yan fim, ka sani Naziru. Ba mazinata bane mu, masoyan annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Naziru